halin da ake ciki wallahi alamomi ne masu hadari. Halin da ake ciki wallahi alamomi ne masu hadari. Ina mai jan hankali da nasiha ma kaina da ku yan uwa da kuma gwamnatocinmu da masu kuɗinmu da talakawanmu da masu yin zanga-zanga, duka mu ji tsoron Allah. Abu na farko zan fara da gwamnati. Wato kowace gwamnati ya kamata a ce tana da lissafi na me zai je ya dawo. Gwamnati ba ta zama gwamnati cikakkiya har sai tana da lissafi da hasashe na me zai iya zuwa, me zai iya dawowa. Lokacin da wannan gwamnati ta shigo aka cire dukkan wayannan tallafofi da aka cire, daga lokacin rayuwa, tsadar rayuwa ya fara shutin a cikin ƙasar nan. Mun yi darasi tun farkon shigowar gwamnatin cewa wannan rayuwa, wannan yanayi da ake rayuwa ba zai yiwu a tafi a haka ba. Ba zai yiwu a tafi a haka ba. Mun yi wannan bayani. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba. A lokacin da muka yi wannan bayanin, masara tana naira 600, gari yana 700 da wani abu. Yau masara ta haura naira 1000, gari ya doshi 1500. Tun a wancan lokacin muka ce tafiyar nan a haka ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba. Muna kira zuwa ga gwamnati, duk abinda kuke ciki ku tattara hankalinku gaba daya, ku juyo da shi kan warware matsalar tsadar rayuwa da 'yan ƙasa suke ciki. Duk abinda kuke yi ku dakatar da abu, ku juyo da hankalinku kan matsalar wannan matsanancin tsadar rayuwa da al'ummar ku take ciki. Wannan shawara ce. Ku juyo da hankalinku, wannan matsala ta tsadar rayuwa ku tinkare ta. Wato kowane abu malam Adamu a rayuwa wallahi sai da Allah ya sa mishi alama. Wato idan kana ganin gwamnatocinmu, shugabanninmu, sai ka ɗauka wani irin lissafi suke buga ma shugabanci. Duk abin da ka sani a rayuwa wallahi Allah ya sa mishi alama. Kaga idan mace ta samu juna biyu, wallahi ko likita bai auna ta ba, in aka san wadda ya san yanayin masu ciki yana kallonta zai gane alamomin wannan tana da juna biyu. Bacci yana da alamominsa. Mutuwa akwai alamomin mutuwa. Idan mutum yana kwance ba shi da lafiya, akwai alamomin da wannan alama ne na wannan mutumin ya mutu ko kuma ya zo gargara. Tashin alkiyama tana da alamomi. Akwai alamomi manya, akwai alamomi ƙanana. Wannan fa duk abin da ka ɗaga akwai wata alama da Allah ya saka ma wannan abun wadda mai hankali zai hankalta da shi. Jama'a muna fahimta? Halin da ake ciki wallahi alamomi ne masu haɗari. Halin da ake ciki wallahi alamomi ne masu haɗari. Wannan fokusin da ake na ruwan sama za a yi kaza, duk ba waɗansu alamomi ne ake gina waɗannan ababa ba. Idan ka ji likita na tambayanka kanka na ciwo, kaza na ciwo, waɗannan tambayoyi su za su ba shi saƙo ya gane cewa ga matsalar da take damunka. Jama'a muna fahimta? Duk rayuwa idan ka ɗaga ta, to akwai abin da ke nuna abu kaza fa alama ne na abu kaza. Me yasa ba za ku lura ba? Kaga Fir'auna
kan a haifi annabi Musa alaihi salatu wassalam, Fir'auna da gwamnatinsa suka yi sensin gwamnatin za ta faɗi a hannun banu Isra'il. Jama'a mun fahimta? Tun kan a haifi annabi Musa alaihi salatu wasalam da Fir'auna da gwamnatinsa suka gano waɗannan baƙi za su zama sanadiyar faɗuwar gwamnatin Fir'auna. Saboda haka Fir'auna tun a lokacin ya ɗauki mataki. Shi yasa za ka ji banu Isra'il suna cewa kalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Fir'auna ya cutar da mu tun kan ka zo da bayan ka zo. Tun kan a haifi annabi Musa, Fir'auna ya fara ɗaukan mataki. Matsalan da Fir'auna ya samu abun ɗaukan matakin faɗuwan gwamnatinsa shine faɗa da ya yi da gaskiya da kuma sa ƙarfi. Jama'a muna fahimta? Shin don Allah Fir'auna da gwamnatinsa suna da hange ko ba su da hange? Tun kan guguwar ta taso suka gano waɗannan banu Isra'il su za su zama sanadiyar matsala ma gwamnatinsu. Saboda haka tun a lokacin suka ɗauki mataki. Kuskuren da Fir'auna ya yi da aka nuna mai gaskiya ya ƙi gaskiya, kuma da ya zo daƙile matsalar sai ya sa ƙarfi sai gwamnatin ta faɗi. A alƙur'ani Allah ya ce wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdarun. Allah ya ce abinda Fir'auna da jama'ansa suke tsoro, Allah ya ce gashi ya faru da su. Qur'ani ba Nobel bane, bare ka ɗauka wani abu ne da zaka karanta. Wa'azi ne Allah ya mana don mu dinga ɗaukan izna daga abin da ke faruwa a cikinsa, daga abin da aka bamu labari a cikinsa. Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshi da nake baku na alkur'ani akwai darussa da izna ga masu hankali. Ba lokaci ɗaya muka rayu da annabi Musa da Fir'auna ba. Me zai za a ɗauko labaran su ana bamu? Dole sai akwai saƙon da ake so a isar mana a ciki. Jama'a mun fahimta? Tun kan abin ya faru suka hango zai faru kuma suka ɗauki mataki. Kuskuren da suka yi shine sun ƙi gaskiya kuma sun sa ƙarfi wajen faɗa da wannan wa'anda za su ɗauki matakin a kansu. Jama'a mun fahimta? Lokacin da waje ya yi waje, Fir'auna sai ya sa ƙarfi tun da abu ya gagara yiwuwa. Wata rana aka kama gungu dubban banu Isra'il da ma waɗanda suke tare da shi a cikin bokayensa. Ya ce musu la'uƙaɓe an na aidiyakum wa arjulakum min kilafin. Ya ce zan sare hannayenku da ƙafafunku a saɓe. Idan aka sare hannun dama na mutum sai a sare ƙafarsa ta hagu da zai sake amfani ba. Wala usallibannakum fi judu'in nakli. Ya ce kuma zan tsire ku a jikin itacen dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abaka. Yace za ku san waye fi tsananin azaba na tutur tsakanin ni da ubangijinku. Kalu sai suka ce mishi la dayr, suka ce ba matsala, saboda sun gasu. Kalu suka ce mishi la dayr, suka ce mishi ba komai. A suratu Taha suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinat. Suka ce ba za mu taba saurara maka mu fifita wata magana da zaka gaya mana ba akan abin da ya zo mana na gaskiya. Faqad ma anta qab. Suka ce wa Fir'auna duk abin da zaka zartas ka zartas da shi. Kun ga inda aka je aka tuke? Kuna jin ba hikima yasa Allah ya ba mu wannan labarin? Saboda tun kan annabi Musa ya zo ake azabtar da su. To yanzu sun riga sun kuna. Suka ce ma Fir'auna, ka duba ƙarfin mulki irin Fir'auna. Suka ce mishi faqad ma anta qab. Suka ce duk abinda za ka yi kai musulmi ai kana da abin da zai tsinkayar da kai.